Me gida lafiya na zaka zo min ka biyo min yaro a guje ya zo yana ta tattaka ni akan gari lafiya. Yanzu lafiya in zo in tadda yaran nan a titi yana kwalle da yara ki zuwa makaranta. Ba dole kwalle da yara ba. Ta yaya zan bar yaro na ya tafi makaranta? Ba ka da labarin duka gine-ginen da aka yi duk sun ruso ma yara aka? Sababbin gine-ginen abubuwan da aka yi duk sun rushe. Duk sun rushe. Sababbi ne fa. Sababbi duka. La ilaha illallah. Shi yasa muke kira ga gwamnati idan za ta ba da ginin makarantu na yara ta ba kamfani mai inganci. Yanzu kin ga kamar irin su matankaɗi da su aka ba ginin nan to da ba zai rushe ba. Haka ne baba, matankaɗi ko? Ina ji ana ta maganar matankaɗi a cikin gari. Wai idan suka yi gini ko tsagewa baya yin ballanta na ruso ya faɗo. Haka ne, ko girgizar ƙasa aka yi sai dai bishiyoyin gidan su tuge amma ginin yana nan tsaye inda matankaɗi suka yi gini. Don haka bari in je in samu mai gari in yi mai ƙorafi idan za a yi gini a ba da kamfani mai inganci ya yi gini. Bari in je. Baba, ka gaya ma mai gari ya gaya ma gwamnati a ba mai tankan matankaɗi yin aikin ginin nan. Idan dai ana son mu dinga zuwa makaranta.